ya halatta ya ci bashin banki domin yin sana'a in bankin da bai ba da riba ne. In bankin da bai ba da riba ne, misali in bankin da kaya zai baka ba kuɗi ba, ka san babu riba ga kaya, ga kuɗi akwai. Yanzu in ka je wani banki wanda ba musulunci yake ba, kace misali kana son bashin banki a kai sana'ar miza kai misali ka ce kila za ka yi sana'a siminti tiles, ka ce sana'ar tiles za ka yi misali, sai ce nawa kake so, ka ce miliyan guda kake so rance, sai ya baka miliyan guda akan za ka biya shi miliyan 1,200,000 ko miliyan 1,100,000 bayan. Wannan baya halatta, wannan da rubutawa da kaza baya halatta. Sai ka je banki, wani banki wanda an na musulunci, ka ce kana so ka yi sana'a, bashi kake so, sana'a mi kake so, tiles, sai je so maka tiles na miliyan 1 ya baka, ya ce za ka biya miliyan 1,200,000. wannan yana halatta. Wancan ya baka miliyan 1, ka je ka kawo mai miliyan 1,200,000 baya halatta. Wannan ya kawo maka tiles miliyan 1, za ka kawo mai miliyan 1,200,000 yana halatta. Riba tana shiga tsakanin kuɗi da kuɗi, ba ta shiga tsakanin kuɗi da kaya. Yanzu ka juya shi kawai, yanzu in ka ɗauko miliyan 1 ka zo ka kawo ma wani ya baka miliyan 1,200,000 baya halatta. Amma in ka ɗauko tiles miliyan 1 ka kawo ka sai suwa miliyan 1,200,000 yana halatta. Kaya ne, yanzu tiles miliyan 1 yana halatta ka sai miliyan 1,200,000. shine bankin yayi ma, ya baka tiles miliyan 1, amma ka ce ba yanzu aka biya ba, akwai wahala, kuɗi ne, kasuwanci ne, da ka ya ƙara ma 200,000 akan, ya ci ribar 200,000 sama. In kana da kuɗin ka miliyan 1, je ka so miliyan 1 yake, ban damu ba. To shi kuma wannan kuɗi ne ya baka, ya ce ka kawo shi, baya halatta. Don haka baya halatta ka ci bashin banki wai mai riba wanda za ka kai miliyan 1 ka miliyan don ka yi sana'a, kan kauli mafi inganci, saboda sana'a ba lalura ba ce. Amma da kana da mutum asibiti kwance, za a yi CS, an buga ko ina ba a samu kuɗi ba, kuma likita ya ce yana iya rasa rai na yi, in ba ya kawai yana halatta ka ce bashi domin tsayar da rai. Da kana da gida nan ɗaya kake da shi ba a ruhe ba, kuma ga damana tana tasowa da kai da iyalinka ciki kuke, kana iya ɗaukowa abin da zai rufe maka sama, domin ai muku ruwa ciki kuna iya rasa ranku ko lafiya.